kai. A'a. Yanzu kai a ce. Kai. Lalari. An ci nima. Kai yanzu a ce mutum kullum ya samu wannan kudin. Alkur'an ba zai koma ƙauyensu ba. Rabon da ya rike wannan. Ai na fi sati 3. Wallahi Allah. Kage yanzu da naje kawai. Shikenan. Kan masu tashi. Wannan adana su za a yi. Ka san shi Allah ba ruwansa. Da abin da Allah ya niyan maka, kai tsaye zai maka. Ba wani sidi ba saɗaɗa. Ka gani fa, 700 ne da hafi ina tunani. Sai ga hinaninka na samu naira 4,000 har da 500. Ka san yau akwai shagali. Ai kura, kai. Ai ba zan yi nan ba. Hanya ba biya nan ba. Amma dai ba za in nan. Kai. Ai. Na. Ilaha illallah. Da wata ba da kai. Ka fara da gari. Da gari. Da Allah. Ya ibada. Ibada alhamdulillah. Ya musulunci. Musulunci ka yi dan damo da mu a ciki ko da yan muna ciki. Ya labulbuli. Labulbuli ana yi. Ya Allah. Wannan ba kudin ka bane? Kudi. Ni da na duro garin nan salin alin digidar. Kada duba, malam, kada duba. 750. Ni ban san wasu 700. Da Allah ka taimaka ka duba. In taimaka ka. Wani ne muka yi turawa muka kiliya. To da kuɗi na hannuna da kuɗin shi hannun shi. Sai suka jibe a lokaci ɗaya. To wajen ɗauka hai na ɗauna shi kuma ya ɗauna. Shi ne na duba girma Allah nake son maimai da kuɗin shi. To kai ban da abinka inda an yi haka. Ai kawai ba komai. To ai na yafiwa. Yafiwa? Wallahi na yafiwa. Wallahi tallahi na yafiwa wallahi. To kaji wani. An wanda bulkumi ne kai. Wai kaji wani yafiwa. Wannan mutumin da ya san ni ne alkur'an da ya kwace kuɗin nan. Allah. Allah. Kwalelanka. Alkur'an kwalelanka. Allah. Alkur'an sai na